Shin ko kun san cewa Afirka ta taba mulkar Turai tun kafin Turawa su yi mata mulkin mallaka? Ba laifi bane idan kun yi tantama, saboda wannan tasiri ne na yadda Turawa suka goge martabar Afirka a idanun duniya. Saboda sun ce Afirka ba ta da tarihi mai girma da ɗaukaka. Amma asalin gaskiyar ita ce, Turawa ƙarya suka dade suna shelantawa duniya akan tarihin Afirka. Amma wannan labari da za ku saurara yanzu ba tatsuniya ba ce, ba kuma almara ba ce. Wannan labari ne na kabilar Imazihen. Ma'anar sunan kuwa shine ɗaukakakkun mutane, waɗanda a yau Turawa suke kira da Moors, wato baƙaƙen mutane ko kuma mutane masu duhun fata. Sai dai Imazihen sun wayar da Turawa daga cikin yanayin da bayar da labarinsa ke tozarta alfaharin kafatanin Turawan yamma, kuma labari ne wanda a yau Turawa ba sa son bayar da shi ga duniya. Amma yaya aka 'yan Afirkan da suka mulki Turai a baya a yau kuma duniya take neman tafiya ta bar su? Kuma yaya aka yi mulkin ya zubuce daga hannun 'yan Afirka har ta kai ga daga baya su zamto bayi a gurin Turawan da suka taba mulka a baya? Waɗannan tambayoyi ne da amsoshin su ke karshen wannan bidiyo. Ga kuma labarin daki-daki. Cikin karni na 8 a kasar da aka kira Al-Andalus bayan zuwan sojojin Afirka cikin ta, wadda a wancan lokacin ta hada kasashen da a yau muke kira Spaniya da Portugal. Wani kazamin yanayi ya kasance a wannan yanki. Turawa na rayuwa ne a dakunan laka tare da dabbobinsu. Cikin gari babu hanyoyin wucewar ruwa da kazanta. Turawa kuma na jefo shara ne daga tagogin dakunansu. Wanka a cikin wannan al'umma ya zamo kamar wata almara, domin mafi yawan Turawa a wannan lokaci sukan iya daukar watanni, wasu ma har shekaru ba tare da sun yi wanka ko da sau ɗaya ba, bisa wani camfin cewa ruwa zanibi ne kuma yana yada cututtuka. Saboda haka ba sa shan ruwa sai dai giya da ragowar kayan shaye-shaye da suke samarwa daga itatuwa. Ba su san da sabulu ko kuma wani sinadarin yin wanka ba. Magani kuwa a lokacin ya kasance jahilci ne. Duk cututtuka kuma a lokacin ana kallon su ne a matsayin fushin ubangiji ko kuma aikin aljanu. Likitoci kuma sun dogara ne da sadaukar da jini da tsafe-tsafe domin magani. Tiyata kuwa ga marasa lafiya ta kasance babban tashin hankali kuma matakin neman lafiyar da ba a sanya rai ga samun lafiya. A kowanne yanki a cikin wannan al'umma jahilci ya kasance ado. Har sarakai da manyan shahararrun Turawa a lokacin ba sa iya rubutu kuma ba sa iya karatu. Shugabannin su suna sanya hannu a takarda ne kawai da harafin rubutun X na rubutun zamanin yanzu. Banda littattafan camfi da tsafe-tsafe kuwa littattafai a wannan lokaci sun kasance kamar babu su. Haka zalika yin tambaya ga masanansu na wannan yanayi yakan iya zama laifi babba. Camfi ya kasance jagorar rayuwar Turawa a wannan lokaci. Sannan cin zarafin mata ya yawaita a ko'ina. Wannan ita ce Turai kafin hasken Afirka ya ratsa ta. Yanda kuwa canji ya zo shine a shekara ta 711. Wata rundunar sojojin Afirka da suka fito daga Algeria, Morocco da Mauritania, karkashin jagorancin Tariq ibn Ziyad suka tashi daga Afirka